Masarar nan da kama ya daku. Dakuwa sosai. Ana ma magana ma. Da buhu bai je fa. Buhu guda. Yarka shi. A shi ya shirya. Ana fajin dodar garin nan fa. Kai. Daya biyu. Assalamu alaikum yara. Malam. Barka dai. Yawa. Lafiya. Lafiya. Kana cin masara ne? Wallahi. To ai kuma kuna nan gurin kuna ta shirman ku ana can a waje ana raba wasu naira. Naira. Eh. A wanda wuri Kuna kenan. nan kuna shan masara ana raba. Malam. Ai shi kenan. Kuma fa ina ganin fa kuɗin nan fa da ake raba fa da gaske ne fa. Anya ba zan biya ran.